kin gane ki kwantar da hankali ki duk abin da kike tunani ko menene zan iya miki. Amma abin da ya kamata tunda kina so in dan baki wasu abubuwa abin da nake ganin ya kamata idan bayan after na tafi sai ki list din komai ta wayan ki sai ki turo min da account number naki in kika tura mun je sai in yi forward sai in turo miki account number na account ɗinki kuɗin. Amma da wanda banki kike amfani da shi? Okay, ba damuwa. Kokari fa ki turo min da gaba ɗaya. Yawwa. Aha. Kai. Tashi. Tashi ba na bukatar gaisuwa ka. Ina kika nemi wannan? Wannan an irin su ne yan bata gari a nan garin. Haba mai sunan bawa ba haka nake so ba. Kai dan ubanka. Dan ubanka ba zai gane ba. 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 Haba mai sunan bawa. Ai sai ki ce maka. Ina ta ce maka zai gane. Yo ai da ƙarfi zaki faɗa kin san kunne ne tun na aihuwa. Kaga kafi. Ka zama dan gida. Daga yau kar ku ƙara zance a cikin tsakar gida haka. Ai da gari baya zance a waje. A ciki zai yi. Zan shiga daga cikin ɗaki. In kuka gama shi raku zai tafi. To sai ki rufe gida. Sai ki ce min Kabiru ne. To shikenan ba. Bari zo sa maka maganin sauro. Na naka ta ku yi zaman ku. Ni zan tafi. Tafiya kuma. Gara in shiga a nan ma an yi haka baranta ne a ciki. Ba komai. Ai yanzu ya shiga kawai zuwa zan kunna mai maganin sauro yayi bacci. Gano yayi bacci? Ka zo mu fara gano ba yayi bacci. Zai mai sunan baba ya ake haka? Baba daga fashan ice cream ne. To me wani ice cream? Mu muna yara alewa din ya muke sha. Gashi kuma kin ce in kin buga wayar sama ba a samun sa. Ni tun daga ranar na kira kullun su. To ta yaya za a ki same shi? Ya riga ya mana tsiyar. Yanzu ga kin ce har wata 3. Wani sunan baba. Ke na gaya miki in kika karɓa kaɗan ki haƙura. A'a ke kin ga aljihu mutum babu komai. Wala da mu? Ana kata da tahi babu magana gaisuwa. Na zo gidanka in sake ma nasiha. Na tare kuma da na sani ta shiga. Menene ban faɗa maka ba? Na faɗa ma cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi yayi bayanai cewa hakkin mai gida ne ya ci da 'ya'yansa da iyalinsa, ya tufatar da su, ya samar musu lafiya. Kai kuma kana kwance 'yarka ta fita waje tana nema. To yanzu me zaka ce? Rannan riga ka je ka nuna min har da ya mata lakabin suna 'yar gata. Yau kuma ya sunanta? Ta zama 'yar bakin ciki. To, kaga yanzu me za ka ce? In Allah ya tsaye da kana na gobe me za ka ce? Tube ta ma rigar nan zan yi. Dan me za ka tube ka batta? Ka batta. Kai fuka ce min sunanta 'yar gata. Kaga ai gatan yanzu ko? Yanzu ko ba sai ka san yadda za ka yi ba? Kuma wallahi ka sani Allah na nan zai kama ka kuma duk juyin da za ka yi yanzu Allah wani tarkon za ka faɗa na Allah. Ga gurin nan kuma. Kawo kima mai rufa ma. Ba abin da zan iya ma domin nema a baya. Nema a baya wannan ranar nake guje ma kada ta faru kuma ga ta faru. Me kake so in ma bayan wannan? Kawo a zuwa cikin nan ma. Wa da ni ba da ni ba. So kake Allah in ya tsare ni me zan ce? Ba zai gane ba kawo. Ka ci gidanku. Allah za ka yi wayo iya kallon mu fa. Ka yi abin kuma ai kisa da ni a ba da ni ba. Sam. Ai bai zo duniya ba. A'a ba da ni ba ba za a kisa. Waye san hima? Ga hinan kai da ita ne ba abin da ya dama. Kuma da gida karka tako min gida. Karka kuskura ka tako min gida. Maganin ka kenan. Kin ga wannan kanin uwata ne. Ga yau. Ta kai ranar da zai guje ni da ke. Kuma na gaya miki zulaman nan kar ta cika yawa. Ce karɓi kaɗan. Ki yi haƙuri. A'a, kai kin ga aljihun mutum babu komai. Haka kika kama Usman. Sai da ya zamanto motar da yake hawa ya sayar ya kawo miki kuɗin. To, gashi dai. Ina za a gani kuma ƙarshenta ma ba sunansa Usman ɗin ba. Wallahi ƙarshenta ma ba sunansa Usman ɗin ba. Ke dai ya ce maki sunansa Usman, yau ya ce Musa, gobe ya ce Usman, jibi ya ce Dauda. To ni yanzu zan fita. Ka kuma ki biyo ni nima. Dan nima ba lalle ne in dawo ba. Wannan abin bakin cikin wallahi ba zan kai aido na ba wallahi. Baba ni ma sai